ba Fulatana ce ni wanda na taso a cikin barak, ni ban taso cikin arewa ba tun farko gaskiya, shi sa lifestyle ina is different. Mutane suke ga na fi rolling like wasu ma ce mu suke Christian ce ni saboda yanda nake rayuwa na, I don't care stuff like that. So mun zo arewa, ko lokacin da muka dawo arewa ma ni rayuwa ta mun wahala kafin na saba saboda ka san yanda ko a nan arewa yanda barak yake a ciki, gaskiya a cikin barak na taso, so kowa na living life din shi yanda ya so, just do what you want. Amma sai da mutanen arewa mu suke ko me kai sai an yi magana, so it was very hard gaskiya kafin na saba da yan arewa. Na'am. Bayan ki shiga wannan harkan fim daga ba kuma sai kika zo kika fita za a ce ko kuma dillin ku ne kare, kin yi wata waka wanda ya jawo cece kuce sosai akai, kuma ko da a lokacin da kika bar wancan series din kin ara shiga wata